الذين آمنوا الله يجي يا قوة النسوك هي إيمان إلى الله عبد الله إدم مسؤول يجي دكلو كتشن دكجوان ننكرن أشكين القرآن يجي كنزو كسورة سأود الله زيبك كودي أبو مرتشك دواني أبو دزي زمر بوتوا غريك دنيا دلاهيرا كوكما أنيس أنتاكا دجواني شري دزي شوتة دكاي دنيا كدلاهيرا الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة النسوك إيمان إلى الله هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم الله يتي شين كنا سو ننصر دكو ننونا مكو نتنكاير دكو زوا دوانكاس وانتي ود إنكنيشي الله يتي زيس إيرتس دكو دك أزابا مير دبي ترانا القيامة الله يتي كنا سو ننونا مكو أي كمن دك منا سو أنونا منا يا أيها الذين آمنوا الله يتي يا قوة النسوك إيماني دا الله هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم الله يتي شين كنا سو ننونا مكو ونكاس وانتي ود إن كنيشي زاكو سير دك أزابر لاهرة الله يتي كنا سو ننونا مكو الله سيتي تؤمنون بالله كي إيماني دا الله إيماني دا الله abun da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine imani in ba imani ba ta inda zaka yi alaka da Allah shi yasa wurare da yawa cikin alqur'ani sai kaji ana wallahu la yuhibbul kafirin wallahu la yuhibbul kafirin dan ba na farko na alakar ka ta yi kyau da mahallicinka shine kai imani da Allah duk aikin da kafiri zai yi aikin banza ne in ya kyautata ya mutunta yayi abun arziki annabi yace sai a ciyar da shi a rayuwar duniya amma a lahira ba shi da rabo alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi aballa a'malahum Allah yace waɗanda suka kafirce mu Allah suka kange hanyar Allah don kar abi Allah duk aikin da suka yi Allah ya bata shi an yi ambaliyar ruwa wani kafiri ya aiko da magunguna ya aiko da abinci ya aiko da katifu ya aiko da gidan sauro a an yi yake yake ya aiko da tallafi da gudumawa Allah ce duk ba zai karba ba don ba zai amfani shi ranar lahira ba duk abin da mutum zai sharadin wannan abun ya amfane shi shine imani من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن الله يتي من عمل صالحا من ذكر او انثى دو ود يا ايكتا ايكي ميكو ايكي نغري نميجي ني كوماتي الله سي يتي وهو مؤمن على حال ينا مي ايماني ايماني شيني شرط تو wannan kasuwa da Allah yace zai nuna wa mutane ita ma kaida ta farko da zaka cika Allah yace tu'minuna billahi ku yi imani da Allah jama'a muna ji wa tujahiduna fi sabilillah ku yi jihadi a tafarkin Allah ku yi yaki don daga kalmar Allah don daga addinin Allah bi amwalikum da dukiyoyinku wa anfusikum da kayukanku wannan shine kasuwa ka bada kanka ma addinin Allah ka bada dukiyarka ma addinin Allah shi kuma Allah yace zai fanshi rankan da dukiyarkan da gidan aljanna inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi an ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم الله يتي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم الله يا سيا أوجم مؤمني الله مي كسيا يتي رايو كنسو دا دوكيسو دوك ري نمومني
Allah yace in zaka sayar Allah yace zan saya dukiya ta mumini Allah yace in zaka sayar mini Allah yace zan saya kamar wani ne yace to Allah kai da me zaka biya mu Allah yace bi anna lakumul janna Allah yace zan biya da aljanna ciniki yayi ko bai ba yayi yayi inna allaha ashtara min almu'minin Allah ya fansa ya saya a wajen mu'minai anfusahum wa amwalahum anfusahum wa amwalahum rayukan su da kuma dukiyar su ran zai ce ga abinda za a yi ga abinda ba za a yi ba ga abinda za a yi ga abinda ba yi so kai naka bi ne shine ma'anan bawan Allah bawan Allah ai bawa ne a wajen mahaliccin sa to bawa kuma yana da zabi a gun mahaliccin sa to zai ce ga abinda za a yi ga abinda ba za a yi ba tsakiyar dare sai ce tashi kai sallah sai ka tashi kai lokaci kaza sai ya ce kai kaza sai kai dukiyarka Allah ya ce ita ma nasa ya idan ka sayar mu sai ya nuna maka inda zaka saka dukiyar in ka saka Allah da me zaka biya mu yace bi anna lakumul janna Allah ya ce zan biya da aljanna yukatiluna fi sabilillah Allah ya ce za su yaki a tafarkin Allah don kalmar Allah ta daukaka fayaqtuluna wa yuqtalun za su kashe za a kashe su wa'adan alaihi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'an Allah ya ce wannan kuma alkawari ne na gaskiya Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin attaura Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin linjila Allah ya ce kuma ga tallan mun kawo muku a cikin alqur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah Allah ya ce ku gwada ku ga cika aiki shin akwai wanda yafi Allah cika alkawari kai ma in kana da kima ba za ka warware alkawari ba balle Allah wa man awfa bi ahadihi min Allah Allah yace shin wa ya kai Allah cika alkawari idan an dauka fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi Allah yace ku yi farin ciki ku